Afmaz TV tashar al'umma. Da farko sunana Muhammad Hamisu makwa, ina aiki ne da jami'an da ake cewa NDLA, kungiya ce ta gwamnati wanda take fatauci da nasiya da sayarwa na miyagun kwayoyi a Najeriya. Bayani da zan yi game da illolin shaye-shayen kwaya musamman wannan watan Ramadan da ke zuwa, bayani ne wanda yake ra'ayina ne, ba ra'ayi ba ce ta kungiyar NDLA. Na farko, shi Ramadan cikin muhimman abubuwan da take watan tara, wata ne da ta zo bayan watan Shaban, musamman abin da take koyarwa shi ne kamun kai. Kuma kaga ba za a samu kamun kai ba idan za ka yi azumi, ko kuma ba za a samu ladan azumi ba a ce ka yi gama azumi ka sha ruwa da kodin ko syrup din kodin, ko kuma da asuba ka tashi ka sha taramu, ko kuma ka sha tabar wiwi. So kaga cewa babu wani ladan azumi da za a samu, ko kuma babu wata kamun kai. Kowa yanzu a Najeriya ta san illolin kwaya. Mu a gurinmu nan mukan ce tana da illoli wanda mukan kira physical. Wayannan illolin abu ne da za ka iya gani da idanka, kamar rashin kamun kai, kamar rashin tsafta, kamar su ɓangarorin jikin ɗan adam. Ita miyagun kwayoyin za ta iya mutum illa. So wayannan illolin mukan mun kasa shi ne a ɓangare da ake kira physical, wato illoli da za ka iya gani da idonka. Then akwai wasu illolin kuma da mukan ce muta social. Wayanga illolin illolin ne da yana tare da abun ga mu'amalanka da jama'a. Kaga ba yadda za a yi a ce kana shaye-shaye miyagun kwayoyi a ce kana za ka samu abokanan ƙwarai, tunda yawancin za a ga wayanda kake yawan tafiya da su suma irin halayen nan suke. So akwai kuma wasu illolin da mukan ce musu psychological. Wayannan za su iya haɗuwa kamar da rashin bacci, rashin cikin kullum kana cikin ɓacin rai ba tare da wani abu ba. So shi wannan watan ba yadda za a yi a ce kana azumi kuma kana harka da kwaya, kana sai da kwaya, ko kuma kana shan kwaya. Bai yiwuwa a ce ka samu ladan azumi. Sannan game da ɓangaren cewa idan kuma aka gama azumin sai a zo kuma kamar watan sallah, a zo kuma ana murna da shaye-shayen kwaya, akwai so many ways da za a iya yin murna. Za ka iya tara jama'a ka nuna godiyanka ga Allah ba tare da ka yi amfani da miyagun kwayoyi ba, don illolinsa. Shi kwaya a duk inda ake sayar da shi ko inda ake mu'amala da shi za ka samu so many challenges a gurin. Ana iya samun challenge ɗin tsaro. Za ka iya ganin cewa duk neighborhood ɗin wayanda za su iya suna zuwa harka gurin siya da sha, za ka duk miyagun mutane ne. So duk community da aka samu ana mu'amala da harkan kwaya matsala ne sosai. So idan aka gama azumi, wata sallah ta zo, ana tunanin ita azumin ta kasa mun kyakkyawan mu'amala da jama'a, sannan kuma ta koya ma self control, ai ba za kuma ka zo za a yi murnar sallah kuma ka zo ka fara kana shaye-shaye miyagun kwayoyi ba, a'a ai ba ta yi daidai ba, ba samu ladan shi Ramadan din ba kenan. Matasa, akwai rufa rayuwa na kwari ba tare da shaye-shaye miyagun kwayoyi ba. Duk wani buri da kake so ka cima a rayuwanka ba dole ba ne sai ka yi mu'amala da kwaya. Akwai hanyoyi da gwamnati ta tanada wanda za ka iya cima burinka. Ita kwaya wadda ta hallaka jama'a ba abu abin da za ta iya tina nama matasa. Insha Allah. So insha Allah, Afmaz TV, wannan mumuna murna particularly ga irin wannan faɗakarwa da kuke, kuma yadda kuke yi saƙon nan tana kaiwa ga jama'a,
kuma Allah ya ƙara ɗaukaka gidan TV na Afmaz TV insha Allah.